Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a Zaki TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum nike kwararo bayanin da zan kwararo a yau wanda na yi mara ta musamman, wato na zage dantse, kuma zan kwarara bayani. Wasu za su so wa'annan maganganu da zan baje, wasu kuma za su ki wa'annan maganganu. Magana ce akan irin abubuwan da suke damun mu a arewa, wato maye. Magana ce akan yadda maye yake mana illa, yake cin amanar mu, yake zubar mana da mutunci. Ya kamata a ce manyanmu na arewa, maza da mata, idan na ce manya bana nufin masu kuɗi, bana nufin masu ɗaga murya a ji, ina tunanin iyayenmu waɗanda suke tare da mu kuma suke ganin irin abubuwan da yake faruwa. Lokaci yayi lokacin da idan ma wani ba zai tashi ya maka faɗa ba, idan wasu ba su tashi su kare ka ba, ya kamata a ce ku masu anguwanni, ku daga ta, ya kamata a ce kun tashi kun buɗe idonku, kuna haɗa ƙarfi da ƙarfi domin ku magance mana wannan matsala ta maye. Amma ba a haka, saboda kana ganin cewa ba 'ya'yanka bane, 'ya'yan makota ne, zaka iya sa musu ido su yi ta abubuwan da suke yi. Ka tabbatar da cewa fa idan anguwa yaro guda ɗaya ko kuma yarinya ɗaya ta fara maye, wannan yarinyar za ta burge wata, ita ma ta koyi wannan shaye-shayen, wannan yaron zai burge wani, shi ma ya koyi wannan shaye-shayen, zai yi abokanai a cikin anguwan nan, sannan yara ƙanana suna ganin shi. Kuma wa'annan yara da suke kallon su ba su san daidai ba, ba su san me ya kamata a yi ba, ba su san me bai kamata a yi ba. Idan ba ku haɗa ƙarfi da ƙarfe kun toshe wannan matsala ta shaye-shaye ba, yaran da za su taso gaba za su taso ne a cikin wato harka ta shaye-shaye. Ina magana ne akan benelin, codeine, roci, kai har ma da kwata wasu suna sunsuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa ta kai masifa. Ga matasa nan a arewa majiya karfi, waɗanda za su iya aiki da karfinsu, wanda za su iya aiki da karfi da karfe, za su iya bugun karfi, za su iya bugun dutse, za su iya haƙa rami, su haƙa rijiya, su samu kuɗi, za su iya yin sana'a kowace iri ne, amma suna nan a zaune babu abin da suke yi sai tara mutane a lungu su kwace musu waya. Saboda me? Saboda shaye-shaye. Wasu su muyi duka su karba, wasu su ketara ta katanga, saboda an bar su. Idan wani yana yi sai kaga cewa ai ba dana bane, bai dame ni ba. Ka tabbatar da cewa idan ana yi, idan kaga gemun wani ya kama da wuta, to wallahi ka nemi ruwa ka shafa mana ka, saboda zai iya tsallakowa daga can ya shigo gidanka. Idan kana ganin cewa 'ya'yanka sun tsira, akwai jikoki, akwai 'ya'yan kanne, kuma wa'annan su ne babban matsala. Idan kai ka tsira, yanzu wannan shaye-shayen yana tashe, yana fuka-fiki, ana yayin shi, wanda har ya wuce 'yan mata, ya kai matan aure. Yanzu matan aure ne suke tashen shaye-shaye. Abin yana bani mamaki, shin idajen mazajen su a rufe yake, da har matarka za ta dinga bacci tun daga safe har yamma, ka fita ka je ka dawo ka same ta tana bacci, gari ya ƙara wayewa tana bacci, ba za ka buɗe idan ka bincike ta me yake damun ki, me kike sha ba? Haka kawai ka fita ka bar matanka lamun lafiya, ka dawo ka ga matanka ta kama hayaki tana tururi, ita kaɗai tana masifa da bala'i, ba za ka bincike ta ba ka ga me take sha, me yake faruwa a gidanka. Kawai sai ka zauna ka riƙe hannu. Ya kamata a ce kun tashi kun buɗe idonku, diga wato ku mazajen aure, har ma samarin, har 'yan matan. Idan kana son yarinya, ya kamata a ce ka bincike ta, ka san me take yi. Ba wai yarinya yanzu tana hayaki, an jima tana dariya, alamun hauka kenan. Ba wai zaman lafiya bane wannan, babu zaman lafiya a ciki. Mutum shi kaɗai ya dinga tururi. Sannan duk wani lokaci da zaka yi magana da su, zaka ga wannan harka ta shaye-shaye, wata tana cewa ne a wani ne ya ce baya so na, daga lokacin kawai ina so in manta da shi, shine na fara shaye. Wallahi Allah, ina idan wani ya ce baya son ki, shine sai aka yi yaya, sai ki lalata rayuwarki. Aikin ma ƙara bashi dalili. Idan daman ya riga gaya ma abokanan shi a yar iska ce, a shegiya ce, shi yasa bana son ta, to yanzu kin nuna musu cewa ke yar iskan ne tunda kin fara shaye-shaye, saboda wani ya ce baya son ki. Wasu mazan kuma su ce a kai wallahi ina so in yi chilling ne kawai, dan huta, to kuma kawai na ce bari in dan sha saboda zai sa ni bacci. Chilling? Alaji, cilin da hutawa shine ka fita ka nemi kuɗi, ka je ka yi leburanci. Idan ma duka abin da zaka yi, idan kasuwa ma zaka je ka yi zaman shago, ka samo kuɗi, ka zo ka tara, ka siye gida, ka siye mota, shine cilin. Babu wani maganan cilin a cikin maganan bacci ko a cikin maye. Ka zo ana zaune da kai a nan, bayan kai gaba ɗaya ƙwaƙwalwarka ta riga ta fita hayyaci. Ga samari nan majiya ƙarfi suna hauka, suna tsince-tsince. Saboda me? Saboda ƙwaya. Akan me zaka lalata rayuwarka? Sannan babban matsala na shine wayannan kwayoyi ana sayar da su a cikin anguwa. Ku masu anguwanni kuna gani,
iyayen yara kuna gani ana sayar da kwayoyin nan, me yasa ba za ku ba da haɗin kai ba, ku haɗa karfe da karfi a hana wa'annan abubuwan? Shin da shi wato mai sai da kwayan nan da kuma barawo, wane ne ya fi wa al'umma illa? Tambaya ta gare ku ne al'umma, idan da barawo kuma kake da shi da kuma mai sai da kwaya, idan ka haɗa su, waye mugun, waye azzalimin, waye mace amana, waye ya fi gurɓata tarbiyyar 'ya'ya? Saboda haka ya kamata iyaye ku tashi dan Allah mu haɗa karfe da karfi domin mu magance wannan matsalolin. Na gaji da kallon 'yan uwana mata masu kyan siffa waɗanda ya kamata a ce suna zaune suna natsa a gidajen mazajensu ko a gidajen iyayensu, ga suna akan titi suna gantali, suna shaye-shaye, ana abubuwan da aka ga dama da su kawai domin a siya musu wata kwalba ta kodin. Jama'a dan Allah dan annabi ina roƙonku, lokaci yayi, lokacin da za mu tashi. Idan har sun riga sun yi nisa, sun bata a cikin wannan masifa da bala'i, mu ya kamata a ce mun kokarta domin lalubo su. Idan fa har muka lalubo su, ba su muke yi wa ba, kanmu muke yi wa, ƴaƴanmu muke yi wa, jikokinmu muke yi wa. Hafsat Zaki sunana, kuma anan zan dasa aya.